Assalamu alaikum class, wannan shi ne darasinmu na muna nan a cikin littafinmu na darasin Hausa a sauƙaƙe littafi na 1 da na 2. Yau za mu tashi a ra. Ra, ri, ro, ru, re. Ra, ri, ro, ru, re. Rawa, rawa. Rogo, rogo. Ware, rogo, rogo. Ware, ware. Rago, rago. Riba, riba. Rubutu, rubutu. Rini, rini. Ruga, ruga. Kare, kare. Rabo, rabo. Ƙaro, ƙaro. Rura, rura. Rowa, rowa. Sari, sari. Ruwa, ruwa. Mari, mari. Rani, rani. Rimi, rimi. Ɓara, ɓara. Romo, romo. Reza, reza. Rami, rami. Rediyo, rediyo. Reno, reno. Riga, riga. Ruruwa, ruruwa. Tara, tara. Raga, raga. Rijiya, rijiya. Riɗi, riɗi. Rubutu, reza, rubutu, reza. So wannan shi ne darasinmu na sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.